name is Mr. Pigaldi. I urge all of you to go collect your PVC and vote in this critical election. I'm Labour Party candidate. What you see on the voting card is LP, representing Labour Party. Ensure you vote with your index finger on the area marked LP. Yes. Okay. Assalamu alaikum, ‘yan ƙasa. Sunana Datti Baba-Ahmed, ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a Labour Party. Zan nuna mana yadda za a ba mu ƙuri'a. Ɗan yatsan nan da ake gani ba wannan da ake gani wanda bai kai wannan kauri ba, wannan za a yi amfani da shi a taɓa ɗinki, sai a daidaita ɗan yatsan inda tsakiyar ya nuna Labour Party LP inda akwai ruwan ganye da kuma ja, a tsakiyarsa akwai uba, uwa da ɗa. Sai a yi santa, nan wurin kawai zai taɓa, kai ya taɓa na sama, kai ya taɓa na ƙasa, daidai haka. Kada a yi haka. A zo ta hannun dama in mutum ba dame ne, gefen dama sai gashi an sa. Bai taɓa ko'ina ba, daidai santan Labour Party mai iyali. Da wannan an ba mu ƙuri'a, an ba mu amanar ceton ƙasar nan daga mugun halin da muke ciki. Allah ya ba mu sa'a. Turn your